الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai ikowa kusa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Yau insha Allah muna 21 da watan Safar shekara ta 1440 daidai, wanda ya shine yake daidai da watan October 30 da watan October shekara ta 2018, watan October wanda ake watan na 10. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan karatu ya zama na sababi da mu da muke faɗi da masu sauraro ya zama mana sababin shiga aljanna gaba ɗaya. Ya ƴan uwa musulmi, yau Allah ya bamu dama za mu tashi tun Ramadan sai yau alhamdulillah za mu ci gaba da tafsirin, wanda sanin kowa ne dirar Talata ake wannan tafsiri a nan makaranta tsakanin magariba da lisha, ran Talata tsakanin magariba da lisha. Allah sa albarka a ciki. Idan ba ku manta ba, a cikin Ramadan mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake ce ma Suratu Taha. Suratu Taha mun yi bayani takaitacce da yawa tun lokacin da zamu fara ta, wadda sura ce ayoyinta 105. Zamu tashi kan aya ta 105, ayoyinta 135. Sura ce wadda ayoyinta 135 tana daga cikin dogayen surori wanda hadisi ya tabbata cewa wanda ya harrace su yayi guda 6 ko 7 a wata ruwaya, wanda ya harrace su yayi aiki da su ya karance su to ya zama malami. Tana daga ciki ita wannan Suratu Taha. Mun yi bayani cewa tana karantar da mu at-taysir fi din, sauki a cikin addini. Addinin musulunci ya zo an sauƙaƙa mana abubuwa da yawa in ka duba ga addinai wanda suka wuce, wanda abubuwan a da in ka yi su zunubi ne, in ka yi su kamun ka kankare su ga yanda za ka kasance abu mai tsanani. Amma addinin musulunci da ya zo na ƙarshe tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dukkan wannan abubuwa sai Allah ya sauƙaƙa mana su. Wannan sura tana karantar da mu wannan abubuwa, sannan kuma tana umurni da ɗa'a biyayya ga Allah da ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce, ka samu hadisi ingantacce to fa ba saurarawa. Babu saurarawa. Allah ya ce ayal Qur'ani santagariya, hadisin Annabi ingantacce ya ce kaza da kaza, to babu saurarawa. Wannan sura duk abubuwan da take karantar da mu kenan. Mun yi karatu a cikin ta hayya zuwa aya ta 105. Yau kuma za mu tashi a kan aya ta 100 zuwa aya ta 104. Yau za mu tashi kan aya ta 105. Yas'alunaka wa yas'alunaka anil jibal. Mi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله سبحانه وتعالى ويسألونك عن الجبال. النبي صلى الله عليه وسلم ذاكو مامانكي aka ce suna tambayar ka akan duwar watsun, wannan yaya za a yi da su ranar kiyama.
kun ga anan gurin amsar sai ta zo sai Allah ya ce faqul faqul kin wannan faqin wannan tana da bayani da yawa domin duk cikin qur'ani ko ina akwai gurare wanda muka rubuto ku shi daga an ce ya sa'alunaka suna tambaye ka to kul take zawa babu fa to me yasa anan gurin sai faqul ta zo sai aka sa fa to wannan tambayar ta bambanta da sauran tambayoyi ku duba gurin ayoyi da dama Allah subhanahu wataala yake ce mana amanu wuri wa yasalunaka anil yatama sai ta yi kul islahul lahum kaga ba a ce ba fa ko yasalunaka anil yatama suna tambaye ka akan sha'anin marayu kul ga ya musu kul islahul lahum khair islahul lahum khair bad sulhu tsakanin su shine fa alkhairi a daidai ta komi menene muke so mu fahimta kul kawai ta zo da yake nan da biyu wai sa'alunaka madha yunfiqul sai aka madha yunfiqul qulil afu kaga wannan aya ita ma wai sa'alunaka madha yunfiqul sai aka ce qulil afu me za su ci da qulil afu abinda ya saura ka gani ba a ce ba faqul bi kenan a gaba Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas Allahu akbar kun ba ji abubuwan da nake fadi ko kaga a wannan aya ita ma yas'alunaka anil khamri wal maisir suna tambaye ka cikin sha'anin giya da caca da cancal da menene sai amsa da tazo mi tace kul kawai ga ya musu fihi ma ithmun kabir akwai zunubi mai girma a cikin su wa manafi'u linnas manafi'u din wannan malama sai fassara shi dan riba da zaka ci ta duniya ita ce manfa'a din kenan a fahimta da kyau hallau a ƙara guda yas'alunaka anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul to duka wannan ayoyin da muka jinyo suna tambayar ka annabi akan kaza qul ga musu kaza ne suna tambayar ka akan kaza qul ga musu kaza ne to mu komo kan wannan sura Allah da yace wa yas'alunaka anil jibal suna tambayar ka akan sha'anin duwal watsun wannan rugun saboda ai kun san tarihin kun san yanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana yanda duniya za ta kasance idza shamsu kuwirat idan aka tahiyar da hasken rana aka juya ta rana kuma aka juya duniya gaba daya ko biye ragalgaje a hawali yawmul qiyama to su duwa tsin wannan yaya za a yi da su yanzu wannan katar dutsen na karkada da dutsen garin malam da dutsen bareyi da dutsen ina ne dutsen adurba da kamfani duka wannan duwa tsin yaya za a yi da su ranar qiyama misali ne dan ka gane to amma tambaye sai aka ce faqul me yasa dukkan sauran ta aka yi qul amma anan ta aka yi faqul kenan faqin wannan tana da magana to shine ɗaya daga cikin masu tafsiri Imam Tabari rahimahullah yace dukkan wannan tambayoyin sun abku tukwana amsar ta zo amma ita wannan tambayar bata abku ba Allah ne yake gaya mai za su tambaye ka akan duwatsu to lokacin da suka tambaye ka faqul sai ka ce musu an fahimta ko ita dai ta bambanta wannan amsar ta zo kamun tambaye sauran kuma dukkan su tambaye ta zo tukwana amsa aka kawo mishi wannan ko Allah subhanahu wataala ya kawo mishi tambaye da za su yi kuma ya kawo mai amsai kamun ma su yi tambaye la ilaha illallah za su tambaye ka akan duwar watsun wannan yaya za a yi to faqul sai ka ce musu sai amsar ta zo sai Allah ya ce faqul to sai ka ce musu yansifuha rabbi nasfa ubangiji na zai nike su nikewa duwar watsun wannan rugum da kuke gani Allah subhanahu wataala zai nike su nikewa an nike su kawai gaba daya fayadaruha qa'an safsafa ita wannan kasa za a barta ta zama qa'an in an ce qa'a hili qatu guri qa'an hili balfajiya wanda take ita ce safsafa wanda take a meke sak
babu tudu babu gangare babu komi haka kasar zata koma a gaba za a yi tambaye kuma a gaba ga amsar da zaka bada in an yi tambaye subhanallah fa yadaruha qa'an safsafa sai Allah ya ƙara ta'kidi akan magana dan kusan abun haka yake sai Allah ya ce la tara fiha iwajan wala amta ba za ka gaba wata karkada ko kuma tudu duka ne zancen ne safsafa babu karkata babu wani tudu a tare da ita haka Allah zai meke ta ana ba mu labarin ranar kiyama yanda ahwal kin zai kasance yanda duniya za ta kasance da gurare da dama kuma inda muka samu bayanin irin yanda za a zauna tsakanin mutum da aljani da kura da zaki da kowa a guri guda duka wannan ranar kiyama ce duka wannan ranar da za mu yi tattalin ta ne domin la muhalata sai ta zo mana sai mi Allah ya ce yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala a wannan ranar gaba ɗaya mutane za su bi da'iya wani mai kira Allah zai aiko mala'ika ya yi kira duk abin da ya ce a yi haka na za a yi a yi can wajen gaba ɗaya za a yi babu mai saurarawa gaba ɗaya kawai za a ta yi sannan su mutane ai Allah ce a wani guri wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada za mu tattaro su gaba ɗaya ko ɗaya ba amincewa mutum ɗaya ba amincewa ba a cikin kabari mai busan nan daga ya busa ya ke rayuka radaddagaggu ya ke shiki radaddagaggu da ke rayuka ku amsa kiran ubangijinku gaba ɗaya kuwa zai ku la wadda subhanallah kakanka tun har zuwa annabi adam har zawa kai har zawa bayan ka dan ka gaba ɗaya za a kullo gaba ɗaya a tayi taron mahashar a tattara mu gabaki ɗaya mu duka da mutum da aljani da dabba da tsuntsu da kwari ta menene ta menene ta menene a tattara mu gaba ɗaya muna cikin wannan yanayi Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko mala'iku na sama ta farko sun kewaye mu kewaya goma an sabko na sama ta biyu sun kewaye mu da mala'ikun sama ta farko kewaya goma ta uku sun zo sun mu kewaya goma ta hudu sun zo sun mu ta bakwai sun zo duka kowanne sun kewaya goma muna tsakka da mu da mutane da aljannu da dabbobi da aljidan da tsuntsaye ina guri ya yi guri an rasa yanda za a yi ga zafi ga rikici an rasa yanda za a yi Allah ya yi fushi fushin da bai taɓa yin shi ba la ilaha illallah wannan abu yana ba da tsoro tsoro na mamaki wanda dole kuma sai an yi shi da kai kaki kaso sai an yi wannan gurin da kai tunda aka halicce ka ka shaƙi iska ka zama mutum ka huto shikenan sai an yi wannan taron da kai sai an yi taron wannan da kai dole la muhalat wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra wal za'amtum an lan naj'al lakum mawida za abujurto gaba din zuwa gurin ubangijinka ya muhammad sahu sahu Allah zai ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwal marra kun zo mana kamar yanda muka halicce ku halitta ta farko huffatan urratan gurla ba takalmi ba tuhuwa ba kaciya gurla haka zaka tashi duk ka tsaya gaba ga ikon Allah ai gudu aje a tattaru taron mahashar kenan walan naj'al lakum mawida kun yi zatan ba zan mu sa muku ba alƙawari ko wasu suna zatan ai shikenan daga duniya sai Kaduna sai ka more ka hole ka ji dadi ina daga duniya sai kabari daga kabari sai tashin kiyama lafar wannan abu shine yasa kullum mai imani in ya tuna zuciyar shi take karaya wannan abu shi yake sa mutane suna kuka a cikin salloli wannan abu shi yasa mutum in yake banta shi kadai in ya tuna irin wannan abu wanda dole sai an yi shi da shi zaka ga iya kuka iya koma ga ubangiji subhanahu wataala zunubi ɗaya in ka tuna wanda baka san ba wannan zunubin Allah zai banka ka cikin wuta shekara aru saboda shi shi da ya halice ka shine ka saba kuma ya yasa kuma babu wanda ya sai samu ka babu wanda ya sai samu ka wannan abu yana tada hankalin mutane sai mi Allah ya ce la tara fiha iwajan yawma idin yattabi'una da'iya la iwajala wa khashati laswati lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idin yattabi'una da'iya
a ranan ne za a bi mai kiran wannan da zai yi shelar shi wannan mala'ika gaba ɗaya la'i wajala babu wanda zai karkace mishi ku yi kaza kawai gaba ɗaya an bi bi ake kawai tattaruwa za a yi gaba ɗaya kawai babu wanda ya sai kiya ka ce ba ka zuwa mana ka duke mana ka zame mana ka ce kai ka ba ka je ba mana dole ya ce Allah ya ce wa khashatil aswatu lirrahman zaka ji saututtuka muryar mutane ta kaskanta zuwa ga arrahman falla tasma'u illa khamsa baka jin komai sai gunguni rada kananan magana kadan zaka dinga ji babu wata magana wanda zaka ji sai kankanan maganganu da kasa yo annabawa kansu mi suke cewa annabawa kansu suna addu'a suna allahumma sallim sallim allahumma sallim sallim to allah ka tsayar da mu allah ka tsayar da mu Allah ka tsere da mu wannan annabawa ne annabi ne wanda Allah ya yi ina wa kai ina wa ni ina wa ke cagal cagal da bamu san ba yanda zamu mutu la hawla wala quwwata illa billah Allah gafarta mana alhams ita ce as-sautul khafi magana alƙarma kamar rada babu wanda ya isa yi magana la yatakallamuna illa man la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba babu wanda ya isa yi magana sai wanda Allah ya bashi izini kuma yayi magana ta daidai wanda Allah ya sashi duba fa ba wanda ya isa yi magana a wannan taron a wannan yanayin sai wanda Allah ya bashi izini kuma yayi magana daidai wanda Allah ya sashi ai kuskure ne babba tun yanzu a duniya kace kai wani ya cece ka ka dauki mai ka ce ka ka ayyana wani ya cece ka kuskure ne wanda yake shine shin yana cikin wanda Allah zai ba magana ya cece dan kuma in yana cikin ma kai Allah ya sa a saka kai kai a cece kan kuskure ne wanda yake shine saboda mutane suna cikin wani irin walwalin bala'i da cikin wata irin musiba za a tattaru gaba daya a zo gurin annabi Adam ya abul bashar ya nabi Allah ya kai ne farko kai ne baban mu ka je kama Allah ka roki Allah Allah ayi lissahi dai kowa sai inde wai yanzu wazancan na ayi lissahi ne ana cikin wani matsayi na musiba ne wai a zo ayi lissahi ma tukwana yanzu zancan na a zo ayi lissahi kowa sai inde yake ne Allah ya manta da mu an yi tsut an shiga wani irin hali annabi Adam ya ce ina zan iya ni da aka ce kalbinci itaciya na je na ci wallahi ba na iya a tattaru gaba daya a je gurin annabi Musa ya ce ba ya iya ba gurin annabi Nuhu annabi Isa duka a je gurin wannan annabawan kowanne yana kawo hamzari shi ho ba ya iya ba nafsi shi ho ta kanshi yake a ranar sai a zo gaba daya gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad zai ce ana laha nike da ita yau wannan ce ta yau nike da shi sai ya tashi annabi ya ce zai tashi ya je gurin ubangiji ya fadi yayi sujada sai annabi sai Allah ya ce mai ya Muhammad irfa rasak ya Muhammad daga kanka wasal tuqta washfa tashfa tambayi abin da kake so a baka da mu ceto a baka kai ceton ana cikin wannan matsayin annabi zai ceto a zo a yi shari'a Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa na waji a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra Allah subhanahu wa ta'ala muna cikin yanayin wannan sai Allah ya zo waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan sai ubangijinka ya zo ya Muhammad da shi da mala'iku sahu sahu haka Allah zai zo subhanallah saboda ai kowa sai ya ga Allah a wannan ganin wannan na lissahi ne
ba ganin wancan bane na aljanna wanda ganin yayi aljanna dadi wannan wa in minkum illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman da kwan babu ɗaya daga cikin kowa sai ubangijin shi ya mai magana babu interpret tsakaninka sai Allah ya ma magana ya bawa na na maka kaza na maka kaza na maka kaza ya tunatar da kai da duk ni'imar da ya ma kuma ka tunato da ita a ce a kawo aikinka subhanallah waji a yawma idin bi jahannam a wannan ranar kuma za a zo da jahannama da ita za a zo fa taron kowa iya kallanta ga ubangiji ya zo da mala'iku sahu sahu ga an tazguzargo an zo da jahannama gaba daya tana da linzami nawa 70 kowane linzami da mala'ika nawa 70,000 suna rike ana tahe da ita kamar wata saniya haka tana tahe ana tahe tana halumma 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 ilayya kuzo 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 ku gani ba ku bane ku ce wa je gano ba na lahiya tashi lahiya ya rube ka ka manta da ubangijinka ka manta da zaka tsaya tik daga kai sai shi immal jannati immanna in ba wuta ba kana aljanna in ba aljanna ba kana wuta hatta da ayyuka arafa wanda za a dora to zama arafa da ake cewa bayan dan lokaci in an yi lissani za a yahe musu zunubansu su koma aljanna a lahira gida biyu ne kawai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir kun ji su jama'a suna aljanna jama'a suna sa'ir wasu suna aljanna wasu suna wuta gida biyu ne kawai mun yi bayani a wani lokaci na tafsir wanda Imam Malik yake cewa dan kankan nan wanda za a ma horo dan kankan nan a cikin wuta a wankan zunubi da ake cewa shekara 80 shekara 80 kuma ta lahira kuma kwana ɗaya na lahira yawmin kana wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun rana ɗaya a gurin ubangijinka kamar shekara 1000 ne da abinda muke lissafa shekara 1000 kwana ɗaya a sake shekara 1000 kwana biyu a sake shekara 1000 kwana uku a haka za a yi sati a yi wata a yi shekara 80 la hawla wala quwwata illa billah ai wutan nan Allah kiyaye wallahi irin wannan gurare suna kare zuciyar mutum irin wannan gurare shine wani salaf da ya kalli uwarshi yace ya umma ta laitake kunta a kima yace ya uwata da mun ba karara ce ke da mun biki aiwa da mun ba ayoni ba ni dai da mun ba ayoni ba waji'a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra alam nan mutun zai yi tunani dama nayi kaza dama nayi kaza dama nayi sallah da jama'a dama nayi azumi dama nayi saraka dama naje ganin mara lahiya dama na sulhu da mutane dama nayi qur'ani nayi karatun qur'ani dama na mai da duniya ta ibada Allah wa anna lahu dhikra amma tana wata mai amfani komi wannan abin da zai tuna daman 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 fatal awan lokaci ya wuce wa anna lahu dhikra ya kuli ya laitani kaddamtu li hayati zai ce kai cona daman na kaddama abin kirki a cikin rayuwata daman nayi abin kirki a cikin rayuwata ya laitani kaddamtu li hayati sai a ce mai me fa yawma lillahi azibu azabahu ahad a wannan rana Allah ya ce azabar da za a mishi shi ba a ma wani kowa da tashi salan tashi gulgudan zunubinka gulgudan gidan kasanka mun sha bayani anan gidan wutan da yake ko jahannama lazahuttama sa'ira saqar jahim hawiya gulgudan inda kake gulgudan azabaka ita za a ma babu wanda ya sai cece ka to kaga duka irin wannan ahwali ne tashin kiyama wanda nas Allah salamu alafiya muna roko Allah ya kiyaye mu sai Allah ya ce idan aka biyo mala'ikan nan ayyafi aka yi gaba ɗaya fala tasma illa hamsa ba ka jin wata magana sai gunguni da kankanan murya kadan kadan annabawa kansu suna allahumma sallim sallim ya ubangiji
ubangiji ya Allah ka tsere da mu ka tsere da mu hatta al annabawa kansu gaba daya la yatakallamuna illa man azillahu arrahman wa qala sawaba babu wanda ya sai magana sai wanda arrahman ya bashi izini zai shi ma fada ta daidai to yawma idin يوم إذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا تو أنا ما قلت لك كتبوا لنا آية كيف الله يقول يوم إذن أول نراني لا تنفع الشفاعة وتشيتو بتا أنفاني باب وندي إسي يواني تشيتو أول نراني إلا من أذن له الرحمن sai wanda Allah Ar-Rahman ya bashi izini wa radiyallahu qawla yarda da fadar da zai fada da wabba aka bashi izini ya ce ciwane ya ce ciwane yayi kaza yayi kaza sai shi yasa muka ce kuskure ne babba ka ce kai wane zai ce ce ka tun kana nan duniya ka dinga saman wane ka Allah ka lahiraka a wani wata halitta kowane ne shi kowane ne shi kai kawai ka zauna baka aiki shikenan wani zai cece ka a ina ai wallahi tashi kada ka kuskura ka dogara to ai ma akwai wani abu Allah subhanahu wataala yace wasu mutane a cikin Qur'ani fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i kaji wannan aye ceton masu ceto ba su ambaye musu amfani to dai kenan ceton wanda za su zo su yi ceton ba zai musu ba amfani kenan banban da su zaka bi in kaje can gaba zaka ji har inda suka ce fa malana min shafi'in wala sadiqin amin ai mun yasa mu ban mu da wani wanda zai cece mu ban mu da wani aboki wanda yake masoyi to walau anna lana karatan fa nakuna minal mu'minin da mu koma duniyar mu zaman to mu ne mu ma sai Allah yace walau rudugo walau ruddu la'adu limanuhu an wa innahum lakadibun ko an maida su duniyar da sun aikata abundin nan da suke yi kawai ƙarya suke sai ka shaki lahi da ka shaki dadin duniya sai ka manta da gamuwa da ubangijinka da ka shaki jin dadi misali idan mutum bai da lafiya kun san babu mai ganin jin dadin lafiya sai wanda bai da lafiya as-sihhatu tajun ala ru'usil as-siha wa la yaraha illa al-marda ita lafiya hula ce ta girma kuron ce a kan masu ita ba mai ganin hular wannan tajikin hular sarauta sai mara lahiya ko ciwon kan yi dame ka ya kake gaga sunan suna harkokinsu ko a kakai kuma kaka kake ko ciwon kan yi dame ballantana nuna cututtukan na zamani shi ne can estoma shi ne can diabet shi ne can minene tension shi ne can da tension ba sai tsayi ba yanzu har yara a dinga ipo da ipar sama da ƙasa ga sunan dai barkatai karasa abun da yake mata to ashe wanda bai yadda wannan Allah zai tambaye shi ni'ima ta lahiya yaya yayi lokacin da yake da ita ita wannan ni'imai ta lahiya to Allah subhanahu wataala yace ya'lamu ma baina aydihim ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma Allah yace to ku sani ya'lamu ma baina aydihim Allah shi ya san abin da yake gaba gare su abin da muke ciki a yanzu Allah ya sani shi ne gaba gare mu duk abin da muke ciki Allah ya sani wa ma khalfahum da abin da yake bayan su wanda zai zo mu a gaba duk ya sani Allah ya san wannan abin da zai zo baya nan da minti biyar baka san ba abin da zai yi ko sai Allah ya sani yana daga cikin mafatihul ghaib su guda biyar a karejin suratul luqman mun sha bayanin su ko to wannan kenan sai yace kuma mi wallahi fituna bihi ilma kuma ilmin wannan bai yake wai shi Allah ya san komai da komai akan wannan sai mi Allah yace wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma wa anatil wujuhu ay huskoki za su kaskanta zuwa gawa lil hayy zuwa ga rayayyen sarki shi rayayye Allah rayayye wanda rayuwa sifa ce ta shi alqayyum mai tahiyyar da ayyukan bayi matabbaci kenan rayayye mai tahiyyar da ayyukan bayin shi gaba daya wa qad khaba man hamala zulma a yau
duk wanda ya dauko zalunci haba ya kabe duk wanda ya dauko zalunci da aka kyale shi to ya tade a yau Allah kiyaye mu da tafewa ka san mutane kamar yadda Allah ne yace wala tahsabanallahu ghafilan amma ya'malul zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashhasu fihi al-absar kada kai zaton ubangiji ya marabkani ne ya manta da abubuwan da waɗanda suka zalunta suke yi suka zalunci kansu suke yi a'a iya dakata musu ne liyawmin ga wata rana tashhasu fihi al-absar gannuwa idanuwa huskoki za su kaskanta zuwa ga Allah subhanahu wataala kowa ya rikici kowa ya imota nafsi nafsi daga kaga babanka ka kauda da gudu fintin kau babu zancen ka dawo ku ga mu daga kaga uwarka ka tsere mata daga kaga wane ne ka tsere wai kun san me yasa tsoro kake kal aje akwai wani haƙƙi da Allah ya ce ka ba baban naka baka bashi ba sai ka tsere ji kake ka tsere kala dauko ladanka a bashi tsoro kake akwai wani haƙƙi na biyayya ga uwa baka biyayya ba ga ita sai ka tsere ji kake ka tsere kal a kwaso ladanka a bata shi lahira gidi da kudi yake biya kaga ai da shikenan oh wasu sun da shikenan wasu sun biya su wuce da kuwa ma shi ne mi ake biya da aiki ake biya da lada da zulubi su ne abun biya duk wanda ya dauko zalunci ko mun kankanta shi sai an biya shi sai ya biya mutumin da ya dauko a kai shi ko mun kankanta shi za a tsaida ku a muku lissani a dauko ladanka a bashi in ku baka da lada daman sallar taka buga buga kai da kanka ka je kana bin wasu ko wani limami wanda bai yi ba fatiha domin akwai wanda ba a bi sallah akwai wanda ba a bi sallah duk limam da bai yi ba fatiha sak ba abin shi sallah eh mana to shi ma sallar shi bata amsu balle taka kaka kenan shi ma sallar shi bata amsu ba yaushe ne muka zana karatuka na gurare ke da kai kuskure a cikin suratul fatiha wajen guri biyar ko shida wanda kuma masu canza fasara daga cikin su irin su iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka muke bauta gare ka muke neman taimako ya Allah da yace iyyaka na'budu iyyaka shi ko hasken rana ne iyya musiba shadde hasken rana muke bauta ma hasken rana muke neman taimako haka kace wa to kana gani Allah ya amsa sallarka da limamin da bai cika rukuyi bai daidaita ba rukuin shi sak bayan shi da limamin da bai cika sujada da limamin da iya karatu yana ringeje rawa kawai rawa ce disco ce yake ma nasallallahu salamu alaihi wallahi alazim zaka yi mamaki kaga ana ji alhamdulillah rabbil alamin ana haka sai an je wurin dalil wurin dalil din aka zo sai an yi kamar a wayo kuma a koma action action wata ko nutsuwa farilla ce wajibi ce a cikin sallah salafus salih an same su a daga cikin su akwai wanda iya sallah a daki rabin dakin ya fadi bai sani ba a daga cikin su akwai wanda tarihi ya nuna iya da makeduwa aka ce kal at kusa makeduwa yanzu babu ita ta warke ta kamun gobe bai kamu ya tsaya wanda mutum yana ugur maka gudu takalmin shi ma kuma ga sa sai ka wannan aka ce a bar shi sai iya sallah aka cire ta bai sani ba me za ka ce almusalli yunaji rabba me sallah yana munajati ne da shi da ubangiji shi zuciyar shi ta tahi zuwa ga Allah ka wohinta da duniya da abin da ke cikinta washtagil bi muraqabati maulak ka shagala da muraqabar ubangijinka Allah ne tusalli li waja wannan da kake sallah saboda shi shi yasa kodiyo shi aka yi sallah aka huto daga masallaci kowa ladan shi daban ne wannan yayi nutsuwa wannan yayi komawa ga Allah wannan yayi rukudi mai kyau wannan yayi sujjada mai kyau wannan buga buga ne wannan tare ma suke da yaya da limakin sai ka ce shullu eh tare za su yi rukudi tare za su taso tare za su yi sujjada bai yi da sallah wannan ya kamata a karanta da kyau eh sa'al liman ba wanda tare suke da liman da wal liman wanda sai ma yayi limakin ya iske shi liman daga ce Allahu rabbana wa lakal hamdu ko kamun ya kai shi ya ta yi sujada liman a can zai iske shi bai yi da sallah shi ba bai yi da sallah
da wanda yake rigayar liman da wanda suke yi tare da liman dukkan ba su da sallah waye me yi tare da liman waye yake da sallah kanan liman annabi sallallahu alaihi wasallama yace ju'ila al-imam li utamma bihi an sanya liman dan ayi koyi da shi idza raka'a farka'u in yayi ruku'i tukwana ku yi ruku'i wa idza rafa'a farfa'u in ya dago tukwana ku dago wa idza sajada haka za a yi tayi kawai ba ku dinga tayi ba da shi kuna tayi kuna hayyi hayyi idi sa wani liman ya daga yace assala kamun ya ida ma wani yace salamu salamu ya ida shi khalas wai ka ce dai wani abu ne datti aka daura mai yayi dai ya wayar yayi dai ya huta ya tafi shi kai sallar ka buga buga wanda kai kanka jagalgalan laba a karba ba an zo lissahi da kai da wanda ka zalunta kawo ladanka a bashi bakka da shi sai ya dauko zulubin shi a dora ma lodi a maka lodi a maka lodi a maka lodi kowa ne ne man amala zulma ya khaba Allah ya ce ya tabe menene gaba wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man ya'mal min salihat amma wanda yayi daga cikin aiki nagari mun ga sharadin aiki nagari ko aiki nagari wanda Allah yake so sai ya cika sharadin nan guda uku na farko sai aikin musulmi na biyu sai ta almutaba'a karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam yaya annabi ya koya maka haka kai na uku sai kai shi da ikhlasi ba dan wani ba kai domin kowa ne ne shi halitta bai isa ba ka gwada mai abinda kake ma mahalici ka dauke ta kaida in ka dauke ta kaida wannan to baka yin shirka shirkan nan da ake tsoro ka dauke ta kaida in kana so kakka zama shirki duk abinda sai mahalicci za'ama to abin halitta abokinka na halitta bai isa ba ka mai wani shikenan zancan daman da mahalicci ne da abin halitta shi Allah zunun shi Allah da mutane kowa ne ne shi ko annabi ne ba ba mai abinda ake ma Allah da mutane da mala'iku ko jibril ne ba ka mai ba abinda kake ma Allah da aljannu kuma da mi da tsuntsaye da dabbobi da ruwa da itace da abubuwa masu yake kasa wai halittu da kwari duka wannan ba halittu bane duka mun tara halitta mu duka mu abukai ne na halitta an halicce mu waye halicce mu shine Allah to duk abin da zamu ma mahalici tsakanin mu duk wanda ya ma wani yayi shirka ya zama shiriki kun ji da bayani abin da zamu ma mahalicin mu wani abokin mu na halitta bai isa ba mu shi kowa ne ne shi sannan kuma aikin sai ta karantarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kenan duk aiki na a gani na bai yi a musulunci a gani na kaza ai yana da kyau a gani na ai ayi kaza ga malaman nan na yanzu ɗan tsubu na sallallahu alaihi wasallam daga ka zo a ce ma kai ka je ka samu tsatsakin dare ka yi tsaye ka yi wacece fila haula ka yi kafa 1111 daga a hudu ma wani adadi barkatai wanda kai kanka ka san baka iya ba baka iya ba to malai ce to eh sai a ba da wani abu akwai wanda za ci za a maka kawai zance ne a zare ga huta Allah kai yake so ka tashi ka bauta mai Allah yana so kai ka kusance shi Allah yana so ka tashi da dare kai ta roƙon shi Allah yana so ka zubda hawaye kai kuka dan tsoron shi domin idanuwan da tai kuka batta konuwa ranar kiyama dan tsoron Allah ka kusanta da mahaliccinka subhanahu wataala wanda ya irin wannan aiki na alheri duka in sharadan wannan hukunci cikau ba amali salihati bane ba aiki bane managarci mu dauka misali kahurai ba suna ba ziyara ba suna rabon taimako ba a rabon mai da shinkafa da menene a raba duka abubuwa na alheri to Allah ya karba aiki banza suka yi alahira ba su da ku kamar yadda hadisi ya tabbatar daga cikin kahurai duk wanda ya abin kirki
Allah zai ƙara yassara mai wani ɗan jin daɗi na duniya, a ƙara mai an biya shi a lahira wuta zaya. Aiki da karantarwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ka yi aikin bil ikhlas dan Allah, ba wani bai tilasta ka, shine sharɗin a'mal salihah. Kun wannan sharɗin ba su haɗu ba, to ba ka yi ba aiki managarci banka daga ciki. Allah ya ce wa man ya'mal minas salihat, duk wanda ya aiki daga aiki managarci, wa huwa mu'minun, yana mu'mini. Mun yi bayanin arkanul iman ko guda shida, sai Allah ya ce fala ya khafu zulman wala hadama, ai baya tsoron zalunci, shine a kwace aikin nashi gaba daya a ba wani, wala hadama hadama, kuma baya tsoron a kwace wani abu daga ciki aiki, domin shi da zalunci kwacewa ce duka, shi kuma hadama a kwace wani abu daga ciki, ba a kwace ba duka, amma a kwace wani abu. Wani abu bai ya zawwa hannun wani sai da shar'i guda uku da muka zane. Shar'i guda nawa ne? Imma ka saida mai, imma ya mutu ka ci gado, imma ya saya. Wannan shar'in guda uku ko? Saida mai ka yi, ya koma wannan hannun, ya koma wannan hannun, ya saya. Imma ka ba shi kyauta ko saraka, imma ka mutu ya ci gado. In ba wannan shar'in ba suka haɗu, duk wani abu ya koma hannun wani abu ya zama zalunci, sai ka ɗauko shi ranar kiyama. Komi komi na rayuwa, in wannan sharɗin guda uku bisa haɗu ba, saya ne shi kenan, ya huta daga wannan hannun, ya koma wannan hannun, mulki ya ta canza. A'a, kyauta ya bani ko saraka, shi ma mulki ya ta canza. A'a, ina gadon shi ya mutu na ci gado, shi ma mulki ya ta canza. In ba wannan ba, duk ta hanyar da wani abu ya bi wani wuri, ya koma daga wannan hannun, ya koma wannan hannun, sai ya ɗauko zalunci kenan. Wannan sharɗin su ne kawai guda uku. To wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za a kwace mushi ba aikin shi gaba ɗaya a zalunce shi, kuma babu hadama, babu tawaya, yankin wani zalunci gaba ɗaya za a cika mai aikin shi gaba ɗaya, sai Allah ya ce وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يهدف لهم ذكرا. To dukkan wannan abubuwan da ake faɗi, dukkan wannan bayani da ake yi, Allah ya ce kadhalika wa kadhalika, haka ne, anzalnahu qur'anan arabiyyan, muka sauko shi alqur'anin wannan balarabe da harshen larabci, qur'ani balarabe ne da harshen larabci. Sannan kuma akwai a wasu tafsirai za ku ji an ce bilisani ahal faris ko bilisani rum, bilisani kaza, bilisani kaza, ai kaza ake cewa da harshen farisawa, sai suke ba da bayanin cewa ai larabawa sun zauna da kabilu kala kala, sun zauna da farisawa, sun zauna da romawa. Wannan kalma islinta rum ce, sai aka ɗauko ta, laraba suke aiki da ita. Kamar yadda harshe ya gamu da harshe, ba ana cuɗanya ba, mu yanzu da Hausa, ai akwai kalmomi da dama wanda ba Hausa ba ce. In ka ce bokici, Hausa ce? Ingilishi ne, bokici, Ingilishi ne. In ka ce albasa, larabci ne, albasal, almajiri, almuhajir, larabci ne. Alkaki, alka'ak. Akwai wani doktor na Hausa da ya yi bayani, ya ce duk kalmar da aka fara da al a cikin Hausa, to larabci ne isilinta. Duk kalmar da ka fara da al a Hausa, to larabci ne. Allo, allo. To kunga a nan gurin sai a ce kenan Hausa ta ɗauko daga ina? Daga cikin larabci. Wani wuri kuma Hausa ta ɗauko daga cikin English. Da yawa harshe yana ɗaukuwa, ko ma ba daga Faransa ba ko larabci ko wannan, daga tsakaninmu ma, da zabarmanci da barbanci da menene kuma da tamashin buzanci da Hausa, sai ka ji an caccakula wasu kalmomin. Wannan kalma a haka suke ce mata, su ma wannan ba a san ba, to wanne ya ɗauki wanne, suna cakulalle ne. To sai suke cewa ai haka ne aka yi larabawa ma, sun ɗauko daga wasu kalmomi, daga wasu kalmomi, wasu ƙabilu sun ɗauko wasu kalmomi. To wannan zancen
duk inda a gan shi a cikin tafsir sahihi wanda malumai sahihi kamar At-Tabari ya ba da bayani cewa wannan zancen ba haka nan bane bidalil aya wannan zancen kalmutun ya ƙara cewa larabci ya ɗauki wata kalma da dalilin mine ayar da Allah ya ce wannan aya wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan duk abin da ke cikin qur'ani larabci ne sai dai ita kalmar ce ta ɗauka ita kalmar ita ta ɗauka ba larabcin ba ya je ya ɗauka kuma ba wannan ba ma ai akwai guri da dama inda Allah ya kawo inna anzalnahu qur'anan kuma kadalika anzalnahu hukuman arabiyyan ayoyi da yawa ya nuna cewa alqur'ani shi sakkawai larabci duk wata kalmar da tazo ba a ce ba a larabci ya dauko a sai dai ita kalmar ta dauko ko kuma yayi ayi ga mankatar a larabci haka ne sunan shi kuma wannan kalmar ma suna ce mishi haka nan amma larabci bai dauko ba babu zancen kalma ce ta Farisa babu zancen kalma ce ta Rum Allah ya ce Qur'anan magana ta kai larabci ne kawai sak la Allah sai ya ce mi kuma wa kadalika anzalnahu fihi min alwa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra wa sarrafna fihi min alwa'id kudubatun farkon karatun muka caccanza wa'id salo na magana a dangane da labarin muta da labarin tashin kiyama da labarin irin masiba da balbalin bala'in da za a iske wani wuri za ku ga labarin mala'ikun ne ake fadi wa qalu ya maliku liqadi alaina rabbu qala innakum makithun kaga wannan bakan magana ce suke cewa ya maliku ubangijin kai kasa ubangiji yayi hukunci a gare mu ya kaza ce ku zamu da alam ka gani ikhsa'u fiha halu zamna wadama fiha wala tukallim ikhsa'u fiha wala tukallim kawun dai magana kaga wannan labarin hasanatu qani ake masu gadin mutai a ciki kuma wani bi za a gaya maka ita mutai yanda take yaya take yaya sabatu abwab mun ji wannan yanzu ko juz'un maqsum kowace kowa tana da juz'i abun rabanta yanda za a daidaita mata shine muka zana yanzu ko wani lokaci kuma za a bada labarin irirrika na azabar dake cikin ta irirrika na azabar dake cikin ta wata ran za ku ji an ce azabun muhim azaba ta wulakanci wata ran a ce azaba ta abadiya ta kullun har abada wani mai a ce muku azabun azim babbal azaba to duka wannan salo da caccanzawa ayi kaza me yasa ubangiji subhanahu wa ta'ala yake mana wani mai kuma su mala'ikun da suke gadin ta ai Allah me yace me ba da sifar alaiha mala'ikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ba amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun kaga wannan ma wata sifa ce aka faɗi dan ka ji tsoro ka canza kwakwalwa ka komo ka koma ga Allah alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun dubu kuma gane wannan yadda take mala'iku masu tsanani masu ƙarfi ba su saba ma ubangiji abin da yace su yi kuma abin da yace ayi suke dubu irin wannan salo din zaka ji salo kala kala a cikin Qur'ani na baka labari iri iri dan dai mine la dan dai mine min alwa'id allahum yattaqun dan su ji tsoron Allah dan su ji tsoron Allah ku ji salo salo kala kala dan su ji tsoron Allah aw yuhdithu lahum dhikra ko wani sabon labari ya samu a cikin kwakwalwarka na canza yanayin tunani ai yanayin tunaninka ne ba ɗaya ba yanayin tunaninka na gamuwa ga Allah shine bai kai ba gurin da har zakka san lalle Allah ya kama ka yanayin tunaninka na gamuwa da Allah bai tunato maka ba da cewa lalle lalle sai an yi tashin kiyamar nan da kai lalle lalle sai an auna ma'auninka lalle lalle duk wanda ka zalunta sai an biya shi lalle lalle immal jannata immal nar
to ana canza salo, ana canza salo na azaba da bala'i da musiba da labarin mala'iku da labarin ita wuta yanda take da labarin kohohinta da labarin yanda ake cikin ta da lungu za a tura su gaba daya. Allah ya ce la'allahum yattaqun aw yuhdithu lahum dhikra, la'alla za su ji tsoron Allah su bi Allah su ma Allah ta'a ko kuma su canza tunani, tunaninsu ya komo su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mi gaba, fa ta'ala Allahul malikul haqq wa la ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhum wa qur rabbi zidni ilma. Fa ta'ala Allahul malikul haqq, Allah subhanahu wa ta'ala al malik al haqq, mai mulki na gaskiya, mai mulki na gaskiya. Kenan akwai wani wanda ba mai mulki ba na gaskiya, sune makhlukat. Mai mulki na gaskiya wane ne? Allah. Akwai wanda ba mai mulki ba na gaskiya, wanda shi tunanin shi kullum ya manta da cewa kujerar da yake sama wani ne ya sauka ya hau, kuma shi ma dole ya sauka wani hau, ko ba haka ba ne? Wani ne ya sauka ka hau, ko kuma kai ma sauka za ka yi wani hau, ko mun ta dade sai ka sauka wani hau. Amma mai mulki na gaskiya wane ne? Allahu rabbul alamin. Allahu akbar. To ta'ala ya buwaya, ya girmin subhanahu wa ta'ala, ya buwaya shi wannan mai mulki na gaskiya. Fa ta'ala Allahu malikul haq wa la ta'jal bil qur'an min qabli an yuqda ilayka wahyu. Ku duba wannan aya da kyau. Wannan aya da annabi Muhammadu Allah yake sallallahu alaihi wasallam, in aka kawo mishi Jibril ake aikowa da shi da mala'iku su kawo mishi qur'ani. Kun san qur'ani gaba daya Allah ya sabo shi saman duniya, inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Allahu inna anzalnahu rabbu kull amrin hakim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Na'am. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin cikin suratul Dukhan wala Jasiya. Cikin suratul Dukhan ko Jasiya, wace sura ce? Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Dukhan, suratul Dukhan. Mun sauko shi a cikin dare wanda yake mai albarka. A wannan daren ake rarraba kowane al'amari da abun hikima. Laylatul Qadr. Kuma a wata sura Allah ya ce inna anzalnahu fi laylatil qadr, mu muka sauko shi a laylatil qadr. Kenan a laylatil qadr aka sauko shi gaba ɗaya zuwa saman duniya. Sai Allah yake sauko ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil waqa'i, ko da yaushe abu ya afku sai ayoyi su sauko su yi bayanin gurin, ko kuma kamun abun ya afku ya zo sai abun ya sauko, kamar yanzu wanda muka yi wa yas'alunaka anil jibali, sai aka ce mi fa qul, a gaba za a yi tambaye, to kuma hallo ga amsa abin da zaka bada. Aka sauko shi da kadan kadan, an gane ko? To Allah subhanahu wa ta'ala idan ya aiko Jibrilu aka sauko wannan alqur'ani gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah yana tsoro kal aje wani abu ya kubce, ya kubce bai ida ba sakon Allah subhanahu wa ta'ala, kal aje wata kalma ta shiga ba ida ba sakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabi yake gaugawar magana. Mijace gaugawai daga in aya 10 ce aka sako daga Jibril yazo ya fara karanta mai kamun ya kai ayar 10. Annabi shi ya fara dan sahi kal aje wani abu. To wannan abun to shine Allah ya dakatar da shi. Sai Allah ya ce mishi mi la tuharrik bi lisanaka li ta'jal bi. Mufassir wannan tukwana mu koma aya da tayi sharhin wancan. Allah ya ce mi a nan gurin wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Ka shedi bari gaugawa da karatun alqur'ani kamun a ida wahayin shi zuwa gare ka. An yuqda ilayhi wa ilayka wahya wahyu, kamun a ida gaya maka bari gaugawa kana fadi abinda zaka ce kawai wa qul, ka dinga cewa mi rabbi zidni ilma, kaji wanda zaka yi kaji fahimi, ina ne neman fahimi, ga fahimin da Allah ya ba annabi, wa qul mi ne rabbi zidni ilma, ka dinga yawan addu'a rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma.
Allah ƙara mini ilimi. Ka ƙara mini ilimi. Amma ba a je a ciro ganyen tunhuwani ya ba da ganyen wane ne a markaɗa a sabuwar ƙwarya a ajiye da sahi inuwa tana gabas in aka yi. Bai ka yi shirka shi ta kamun kuma. Na kwan! Hada wa da kamun. A ban sha ba malaka. Suka ce lokaci ya yi, a nan za mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana, Allah share shi daga cikin zukatanmu. Ya Allah muna roƙonka don girman zatinka, don iyawarka, don kai ka sani mu mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shiganmu aljanna gaba ɗaya. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun ɗacinta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun ɗacinta. Ya Allah wanda suke taimaka a kan watsa karatuttukanmu, Allah ka yassara musu. Allah ka yassara musu a cikin dukiyarsu. Da mu da muke yi da masu sauraro da wanda suke sauraro Allah ka biya bukatunmu gaba daya. Waɗanda suka aiko neman bara a da Allah ka biya bukatunsu gaba daya ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi liman amana. Rabbana